Masha Allah. Ya kwariya, bara mu duba mu ga me duniya take cewa. Mu ga me ke tafiya, me ke dawowa a kasuwancin nan. Don mu ko da yaushe mun fi son riba, ba ma son faduwa. Assalamu alaikum. Alaikum salam. Malam Musa. Alhaji ina wuni. Lafiya, mun lafiya. Lafiya kalau ya gare. Lafiya kalau. Dan wallahi Alhaji wata bukata ce take tattare da ni saboda abubuwan suna da yawa wallahi Allah nake so a taimaka mu Alhaji. Ok, to ka gane? Ka je wajen manaja na. Ka ce mai ya bude wannan durowar nan ta akwai miliyan 7. Da ko ya baka. Ka je ka amfani da su. Girman kujerar ka Alhaji. A kakka damu, wannan ba komai bane. Me amfanin dukiya in ba mu baku ba? Allah ya ƙara arziki amfanin ta Alhaji. kenan. Kakka Ina damu. godiya Alhaji. Kakka damu. Ina godiya Alhaji. Kakka damu. Alaikum salam. Alhaji an wuni lafiya? Lafiya kai. Lafiya ya. Ramadan. Alhamdulillah. Dama hajiya ce ta aike ni. Ok, kai ne ta ce za ta turo na ake ka ko? Ni ne. Ka gane? Wajen bulama za ka je mai kajin nan. An fata bari ya kirga a gaban ka tabbatar, ina tunanin guda 30 ne ko 40. Yauwa yanzu sai ka je, in ya gama gyara ya baka, yanzu ka je wajen hajiya ta baka kuɗin mota ko 50,000 ne ta baka. Amma fa bana so ka daɗe, kai sauri sharp. Ba matsala Alhaji, ba matsala. Shi kenan, kai sauri, na gode. Allah dan ya ga wuni ne yau ina zagaya unguwan nan ta ku sisi ban samu ba, na kari ma ya gagare ni. Inna lillahi wa inna ilaihi ba rayuwa ta. Kar hankali baka ga shutun muke ba. An kuta kawai ka tashi ka bata mana aiki. Tashi kawai bai bata mana dauka ko. Kawai ka tashi wale. Kin kana zuwa nan.